mutumin banza ne. Shine yanzu da a samu wani malami da rigan malanta ya fito ya siffanta koken da 'yan arewacin Najeriya suke yi akan matsalar tsaro, koken da 'yan arewacin Najeriya suke yi akan yunwa da ta addabe su, koken da suke yi akan bakar talaucin da aka kakaba musu bisa zalunci a bisa ganganci, koken da suke yi akan matsananciyar rayuwa da tsadar rayuwa da aka kakaba musu. Wai ita ce hayaniya, ita ce kabilanci, ita ce bangaranci a wajen wani dan son zuciya. An saya masa mota, cikinsa ta yi ƙato ya yi tumbi, yana fantamawa, don haka uban kowa ma ya mutu shi bayi da damuwa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba malami ba ne na Allah, duk wanda bai damu da damuwar al'ummarsa ba. Wallahi ba malamin Allah bane, wallahi malamin duniya ne, malamin gwamnati ne, kuma mutumin banza ne. Duk wanda a irin halin da muke ciki, ana kashe mutanenmu, ana sace matayenmu, an kakaba mana yunwa da baƙar talauci da tsadar rayuwa, an hana mu noma. A cikin halin da muke ciki, rayuwanka ita kanta baka da aminci akan rayuwanka, baka da aminci a gidan da kake kwana, baka da aminci a masallacin da kake sallah, baka da aminci akan titunan da kake tafiye-tafiye. Wai a zuwa kira wannan koke-koken da muke yi da sunan hayaniya, koke-koken da muke yi da sunan kabilanci. Lokacin da muka zaɓe shi aka ƙaƙaba mana shi da sunan muslim ticket, in arewacin Najeriya suka zaɓe shi, su a lokacin ba su san da ƙabilanci ba ne, ba su san da ɓangaranci ba ne, a lokacin su ba 'yan hayaniya ba ne ko a wajen ɗan son zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan arewacin Najeriya su ne suka zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu a lokacin da 'yan jiharsa, mahaifarsa, tsatsansa ba su iya zaɓensa ba. 'Yan arewacin Najeriya su ne aka tallata musu Bola Ahmed Tinubu, wanda ba ɗan ƙabilansu ba, ba ɗan yankinsu ba, ba su haɗa yare da shi ba. Aka tallata musu shi da sunan addini, suka zaɓe shi ƙunsu da ƙwarƙwatansu a lokacin da 'yan uwansa na jini, ƙabilunsa waɗanda suke da alaƙa da su ta ɓangaren gari da yare, suka ƙi zaɓensa sakamakon saɓanin addini, suka ƙi zaɓensa, suka zaɓi wato Peter Obi, wanda shi ya ci jihar Lagos a wannan lokacin. 'Yan arewacin Najeriya su ne suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu tare da kyakkyawan fata na cewa duk mutumin da aka zaɓe shi da rigan addinin musulunci, aƙalla za a iya samun sassauci a wajensa ta wasu ɓangarori. Tunda an zaɓe shi ne da sunan addinin musulunci, akwai yiwuwan ya ɗabbaƙa wasu abubuwa da suka dace da addinin musulunci a lokacin da yake gudanar da mulkinsa. Addinin musulunci ya wajabta kula da rayuka, ya wajabta kula da dukiyoyin al'umma, ya wajabta kula da dukkan wasu haƙƙoƙi da suka rataya a wuyan shugaba na al'umman da yake mulka, ya wajabta cewa dole a sauke waɗannan haƙƙoƙin. Don haka aka tallata Bola Tinubu da sunan addinin musulunci, kuma 'yan arewacin Najeriya ba tare da duba ɓangaranci ko ƙabilanci ba suka zaɓe shi ƙunsu da ƙwarƙwatansu. A lokacin da suka zaɓe shi, su ba 'yan hayaniya ba ne. A lokacin da suka zaɓe shi, su ba su nuna ɓangaranci ba ne. A lokacin da 'yan arewacin Najeriya suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, su ba masu yin abu a bisa ƙabilanci ba ne. Amma sai yanzu da wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta gagara kare rayukan mutane, ta gagara kare dukiyoyinsu, ta gagara kiyaye musu mutuncinsu, ta gagara sauƙe nauye-nauye da Allah ya ɗaura mata na al'umma, ta gagara sauƙewa. Al'umma sun fito sun koka, suna kai kokensu, suna rubuce-rubuce akan halin da suke ciki na matsananciyar rashin tsaro da ake fama da shi. Ta kai ga mutum yana kwance a gidansa bayi cikin aminci, za a sace shi, za a shiga da shi jeji, a ɗaura wani kuɗin da ta iya yiwa iyayensa ma ba su taɓa ganin adadin wannan kuɗin ba. Za a sace mata, a shiga da su dazuka, ana musu fyaɗe, ana zuwa a samu makarantu na mata, a fito da su, a sa su yi tsirara, ana yaɗawa a bidiyo, ana yaɗawa a social media, ana yaɗa tsiraicinsu, kuma babu yadda suka iya. A lokacin da aka sa wa mutum kuɗin fansa, ya gagara biyan wannan kuɗin fansan, ko ‘yan uwansa
so gagara biyan wannan kuɗin fansan don su karɓo shi, kashe shi ake yi. Wani ma an biya kuɗin fansan, bayan an ba da kuɗin fansan an ba da ainihin abin da su waɗannan ɓata gari tsinannu la'anannu kidnappers ɗin suka buƙata. Bayan an riga an bayar za su sake buƙatan ƙari. Wani lokaci su ce a ƙara kuɗi, wani lokaci su ce sai an kawo babura. Idan har ba su samu wannan ba za su kashe mutum. In mata ne za su musu fyaɗe, za su musu duk wulaƙancin da za su iya musu. A lokacin da fa muke cikin wannan hali, muke cikin wannan matsanancin rayuwa, an gagara kula da mu ta fuskan tsaro, sa'annan ga baƙar talauci da mutane suke fama da shi, ga yunwa da mutane suke fama da shi, ƙarfi da yaji. In arewacin Najeriya an haramta mana noma, an kare farashin kayayyakin abinci, an ƙara farashin kayayyakin abubuwan noma, taki bayi taɓuwa, magungunan feshi ba su taɓuwa, mai an ƙara kuɗin mai ya wuce lissafin talaka. Idan talaka ya ce zai yi noma, kullum zai dinga sa mai a abin hawansa, ya dinga zuwa gona yana dawowa. Idan ya gama gonan zai zauna ya yi lissafi, idan ya kashe miliyan 1 a gonan zai yi wahala ya tsira da amfanin 300,000. Halin da fa ake ciki kenan a arewacin Najeriya. Wannan dalilin yasa 'yan arewacin Najeriya suka fito suka koka, kuma kullum suke isar da kokensu ta hanyar social media, ta hanyar masallatai, ta hanyoyi da yawa. Akan haka wai shine yanzu da a samu wani malami da rigan malanta ya fito ya siffanta koken da 'yan arewacin Najeriya suke yi akan matsalar tsaro, koken da 'yan arewacin Najeriya suke yi akan yunwa da ta addabe su, koken da suke yi akan baƙar talaucin da aka ƙaƙaba musu bisa zalunci, a bisa ganganci, koken da suke yi akan matsananciyar rayuwa da tsadar rayuwa da aka ƙaƙaba musu. Wai ita ce hayaniya, ita ce ƙabilanci, ita ce ɓangaranci a wajen wani ɗan son zuciya. Shin wannan maganganun, shin ya yi su ne a matsayinsa na wanda bayi rayuwa a Najeriya, bai san halin da 'yan arewacin Najeriya suke ciki ba? Ko kuma ya yi wannan maganganun ne a matsayinsa na wanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta biya masa wasu daga cikin bukatunsa? An rushe gidansa, an saya masa mota, cikinsa ta yi ƙato ya yi tumbi, yana fantamawa, don haka uban kowa ma ya mutu shi bayi da damuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba malami ba ne na Allah, duk wanda bai damu da damuwar al'ummarsa ba. Wallahi ba malamin Allah bane, wallahi malamin duniya ne, malamin gwamnati ne, kuma mutumin banza ne. Duk wanda a irin halin da muke ciki, ana kashe mutanenmu, ana sace matayenmu, an ƙaƙaba mana yunwa da baƙar talauci da tsadar rayuwa, an hana mu noma. A cikin halin da muke ciki, rayuwanka ita kanta baka da aminci akan rayuwanka, baka da aminci a gidan da kake kwana, baka da aminci a masallacin da kake sallah, baka da aminci akan titunan da kake tafiye-tafiye. Wai a zuwa kira wannan koke-koken da muke yi da sunan hayaniya, koke-koken da muke yi da sunan kabilanci, lokacin da muka zaɓe shi aka ƙaƙaba mana shi da sunan muslim ticket. In arewacin Najeriya suka zaɓe shi, su a lokacin ba su san da kabilanci bane, ba su san da ɓangaranci bane. A lokacin su ba 'yan hayaniya bane ko a wajen ɗan son zuciya. Wannan son zuciya ne, kuma wannan zalunci ne wallahi. Duk mutumin da zai wannan magana azzalimi ne, ko wane ne shi. Kuma wallahi baya daga cikin malaman da za a ce su ne magada annabawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi bai gado irin wannan zaluncin daga wajen wani daga cikin annabawan Allah ba, wallahi bai gado ba. Annabawan Allah bayan isar da saƙon Allah kuma suna damuwa da damuwar al'ummansu. Shi ya fi mu sanin haka. Don haka ba malamin Allah ba ne. Duk wanda wai a halin da arewacin Najeriya take ciki, ta kai ga har 'yan ƙasashen waje suna kokawa akan halin da muke ciki, suna taya mu koke, suna taya mu yadda za a yi a samu mafita. Masu addu'a suna yi, masu yekuwa suna yi, masu isar da saƙonni ta kowane ɓangare suna yi. Wai a samu wani ɗan son zuciya ya fito yana faɗan irin wannan magana. Muna roƙon Allah, duk wanda kidnapping da ake yi a arewacin Najeriya bata dame shi ba, ya zama na koken da mutane suke ita ta dame shi, yake siffanta ta da hayaniya, ya Allah ka sa a sace shi. Duk wanda kidnapping da ake yi da sace mata da ake ana shiga da su dazuka ana musu fyaɗe bata dame shi ba, koken da ake ita ne ta zama kabilanci a wajensa, ya Allah ka sa kidnappers su sace shi. Duk wanda
koken da ake yi akan yunwa da bakar talauci da tsadar rayuwa da tsadan kayan masarufi bata dame shi ba, wai koken ne ta zama masa kabilanci, ta zama masa hayaniya, ta zama masa bangaranci. Ya Allah ka sa abubuwan da suke faruwa da 'yan Najeriya wanda shi yake ganin kamar ya kuɓuta saboda an makara masa kuɗi a account ɗinsa, ya Allah ka saukar masa da wannan abun a kansa. Wannan wani irin jahilci ne, wani irin jahilci ne, wannan ai jahilci ne da sunan ilimi, wallahi tallahi jahilci ne. Don haka babu wanda za mu zuba masa ido a halin da arewacin Najeriya take ciki, wai ya zo da rigar malanta, wai ya zo yana nuna koken da al'umma suke, wai hayaniya ne, wai kabilanci ne. Wallahi babu wanda za mu zuba masa ido. Yanda baka mutunta al'umman Najeriya mutane miliyan 200 da wani abu, wallahi kai ma baka da mutunci. Yanda baka mutunta koken mutane kusan miliyan 300 da suke rayuwa a Najeriya, wallahi kai ma baka da mutunci. Yanda baka kimanta mu ba, kai ma baka da kima. Yanda rayuwar mu bata dame ka ba, kai ma rayuwanka bata dame mu ba. Kai ma rayuwanka bata dame mu ba. Don haka duk wanda yake so ya kiyaye mutuncinsa, kawai ya kiyaye mutuncinsa. Ka kiyaye mutuncinka, ka ci gaba da karantarwanka. Idan ba za ka iya zamawa wakilin al'umma ba, kai wakilin kanka ne, to ka je ka ci gaba da wakiltan kanka kai kaɗai, ba tare da ka fito ka faɗa mana baƙar maganar da za ta so sa mana rai ba. Ba za mu jura ba, ba za mu kuma iya haƙuri ba, ba za mu iya kawar da kai ba. Wannan kawai shi ne gaskiya. Kuma mun fara kenan, duk lokacin da wani malami ya fito ya faɗa mana banzan magana irin wannan, yanda wannan mutumin Jalingon ya fito ya faɗa, wallahi tallahi mun haka da mu fito mun faɗa masa.